Labaran dare kenan. A yau dinnan za ku ji wani ƙalubale da yake gudana a cikin jihar Kano, musamman ma idan muka yi waiwaye ga kalaman injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso akan kalaman da ya yi akan Abba Kabir Yusuf. Sai dai wasu da yawa sun ce jaɓa ɓata ruwa, ma'ana jaɓa ta tsomo bakinta, ma'ana Dauda Kahuta Rarara kenan. Wasu da sai ce kalaman ba su shafi mawaƙi Dauda Kahuta Rarara ba, amma ya cilo bakinsa akan yanayin furcin da ya dinga yi, inda wasu da yawa sun yi wa Allah wadai da wannan kalamai nashi. Sai dai wasu da yawa sun ce suna matuƙar ganin laifin gwamnatin jihar Kano ba don komai ba sai don tana barin Dauda Kahuta Rarara tana shiga lamarinta. Ko dai ai ko ba komai Dauda Kahuta Rarara ba dan jihar Kano bane, da haka ba shi da yancin da zai magana akan mulkin jihar Kano. Sai dai waliyin Allah wato injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce ai wannan ba komai bane, a bar duk wanda zai yi magana akan hakan. Ai ba zai taɓa sanin cewa yana yin kuskure ba sai yana samun maganganu ga makiyansa, ma'ana makiyansa su ne za su dinga nusar da shi dukkanin abubuwan da yake yi ba daidai ba, amma masoyansa ba za su iya gaya mishi ba, domin suna ganin cewa idan suka faɗa mishi ba zai ɗauki abin da muhimmanci ba. Amma inda ya ƙara da cewa yana ƙara goyon bayan maƙiyansa su ci gaba da terere, kuma su ci gaba da faɗa dukkanin abubuwan da ya dace ya dinga aikatawa da kuma abubuwan da bai dace ya dinga aikatawa ba. Ta haka ne zai dinga sanin cewa yana adalci ko baya adalci, kuma ta haka ne zai dinga sanin cewa ga abubuwan da ya kamata ya dinga yi, kuma ta haka ne zai san da cewa ga abubuwan da ya kamata kar ya yi, kuma sannan nan hakan ne zai dinga sanin cewa mulkinsa yana tafiya daidai kuma baya zalunci, haka zalika yana yin abin da ya dace, kuma sannan hakan ne zai tabbatar da cewa ko da ya kwanta ranar gobe kiyama Allah zai tashe shi da sassauci akan mulkinsa. Idan kuwa muka yi waiwaye ga kalaman injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yi alfahari da jin wannan kalamai na injiniya Abba Kabir Yusuf, inda ya ce tabbas yana matukar alfahari kuma yana matukar jin daɗi da ajiye wannan gwamna, kuma sannan yana matukar alfahari da naɗa shi a matsayin bayis ɗinsa, wato mataimakinsa mai ci gaba da gudanar da mulkin jiharsa. Kuma injiniya Abba Kabir Yusuf shi kansa ya ji daɗin wannan kalamai na Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, inda ya ce tabbas shi kansa yana matukar alfahari da wannan ubangida da kuma jigo kuma uba, haka zalika sirki a gurinsa, kuma madubi rayuwarsa a ɓangaren sana'arsa har izuwa siyasarsa. Kalaman da sun tabbata da yawa, inda dai akwai lauje cikin naɗi, haka zalika akwai wani abu da muke zargi ko muke tunani zai faru. Ku ci gaba da bibiyar mu domin jin sirrikan 'yan siyasar Najeriya.